ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da kamata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko larabawa. In ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba, kun ji dai ku ’yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba, malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata kona kan gadonta, za ta zo don zariranta, ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hanata, babu mai ikon tare ta. Masu mulki ko wadata, ɗai cikinsu ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki, ransu mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi, ga uwar bata ko hana ba, ko ta ɗauki uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shakatawa, ba ko za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu, zai mace ba ko da wai ba. Mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka, yanzu kaji ana ta kuka, wanda bai hana ɗauke ran ba. Yanzu aya zan karanta, ‘yan uwa kowa ya ji ta, sai ku gane ma'anarta, yadda kowa zai fahimta, ba na bar ta a dunkule ba. Aina ma kuntum ku gane,
yudrikumul mautu kune ai walau kuntum mutane fi burujil can daban ne yan uwa ban karasa ba ma'ana Allahu ya ce ko ina ne kun kasance za ta zo muku kar ku mance mutuwa Allah samu dace kan ta zo mana duk mutu ba kun ji dai zance na aya gaskiya ne babu ƙarya ko ina ne kun ka ɓuya za ta zo muku sai ku shirya ba shirin shan magani ba ga misalai mai kulawa mursalai haka annabawa ashabu da auliyawa sun wafati da daɗewa musuwa ba za mu je ba in kana ji ne da kanka da isa ko dukiyarka ko yawan mulki gare ka can a baya akwai gabanka ya wuce bai dakata ba in yawan bauta gare ka rabbi yayi wani kan ayyuka wadda yin bautar ya fi ka ɗaukakar ya sha gabanka ya wuce bai ko tsaya ba mun ji tarihi da ƙissa annabin Allah da kansa wadda babu mutum kamar sa Mustapha an zare ransa yawaninsa ba zai mace ba wadda zaɓi an ka bashi shin a ɗauran ko a bar shi ɗaha don jarumtakar shi sai ya zaɓi a zare ran shi bai bukaci ya dakata ba ɗan uwa bar shiri ya faɗi kyalacin naman faranti yadda annabi ya yi wa fati babu mai ikon sabati duniyar nan bai wuce ba da uwa da uba gare ni sai uban ya mace ya bar ni tun ina ƙarami ku ganni sai uwa na ta riƙe ni